malam su'ali nake. To ina jin ka. Wani abu mai kafa hudu mai juyawa haka me ke sanya shi gudu? Mai kafa hudu? Man. Oh, mota kake nufi kenan. Imana. Ai da fetur take amfani. Wani abu ne kuma feturi? Tabbas shi ake sanya musu suke wannan gudu. A'a, ta kaka zan same shi. Kaga ina sauri ne. Amma idan ka zagaya bayan nan akwai wani shago ana yake sayarwa. To, ta nan hanyar? Bana gode. Kai mai feturi kana ji na? Ina jin ka, barka da zuwa. Ko nawa awu? Lita muke sayarwa. To nawa awu? 350. To sanya wa raƙumi na awu 3. Raƙumi kuma? Imana hanzarta mana. To rike shi. To. Kai jabbar uba. Shi ma ya bi shi fa. Kaga kan bala'i, bala da kudinka. Ni ma sanya mun awu 2 na bishi. Su burbuɗa mana subscribing a wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazo.